أنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، حديث كنتاكم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: جز الشوارب وأرخ لها خالف المجوس. رواه مسلم. حديث حديث نابو ريال نام فانغتي قال لك نغامي وسقول لنو جز الشوارف شي كن لندو أصلا نندي فلنو أو بيا كمنو وأرخ لها نجي دلو نندي قلو خالف المجوس لأن كده ديا أم دي مجوسا نندي حلمنو. أها Ani tara avantin de, si kundi kunta yezon avantin, njiti ma nguro kwa tia yezon avantin, awandi yada diwadi yasa ulan, haita wachin, amda ya majusa halafti, haita wachin. Tari, ayo ndusa majusa do, daji majusa, majusa kultia no hata marai, ama adimba amda ya majusa majusa ma. So, ala yengame nara harisa lan, hadisa na wa kura kura indi bai to sai ki ai khalqu aw bi halqu aw bi qasru ash-shari kun ni mai ai irkha'u al-liha aw bi tawfiru al-liha aw ni zaman din yawa dai bo sai ki awri harizin da ni zuwari zai dai juzu shawari cikin dunyar nan ne kunno tai share kiran manmaye mana mana da karami kana ya ikhtalafa ulama haula kana ya halqi alliha kana ya manmaye mana mana indi zo au sana indi ne kata manmaye na manma bore da ayara alhalqu bil kulliyati hadisa na ban jin dono shikundurim da chotto siran lokumta azra ban jin arji ma ode tra do ana wanama ya kurma na mala ya alqas fulutu shikunduri dai fulutu sama ko ndu zo de min da anal ko bil ko leti wa ilahi zaba alhanabila wal ahnab bi zahiri wanama alfaz alhadith وغيري حديث غيرين جزء او كلام جزء يا زلو وروا يا حديث لا غيرين ما لفظ غيرين سننا سما سن اوري فانتين داي شيرال لكم شيرال لكم تر شكون ديلا هذا زين غير برو ام ما راكني مي اي ما جا باندون رو او تو ام لي حنابلة ابن حنبل لمذهب hanaf abuwa ni bai maza sai ya wuce guzana da hadisa da biya wa juzu zata al juzu da awra shiran lakum anan garo ci gudurin din shiran lakum ala shi da Allah fa yada am gare gurgune din ya yara gam gaji mai gumta din al haliku makruhun kuma ya al qasu yuradu biha al qasu funutu kimi ne ne ala motsu an kan mun kuma biya ci gudurin ga na ili kunni da shi ma da cimo ga yambar walja har shi ma ga sama bi ma shiran lokum da din har shi ga da ta har ma nan din mazam dai wa hala mazhabul malikiyyati wa shafi'iyya mazhab dai mazhab imam malika sai na shafi'iyya ai sai ya gulza sai shiran lokum ga mumin ga shi ma kira bulumi har shi ga din bakere shi gunduriyar ma fantara dai mana da kura dai wa arhu alliha njitia izukuno hadiza ma wasiru ko yawa shi ya kuma nan malamai ya kure ga tashi malamai ya kure ga ta kawali bo zage dai wajib haram jitin ga mamba na sai ngaya malamai malamai green ya
نجيتي أكم كم ترى كم تبغى نجيتي قلتني مصابة نجيتي مقلتني مصابة فيدا لين را مصابة أصلنا دونا أولا فل نا أصلنا بنيا كيران أنا ما رأوسي لي هقول لا وليس في المباح من ثواب فعلا وترك بل ولا يقاب أنا ما أعرف براد ما كاتنا ما رأوسي لي أوكي سو داي سي بوريري سي أيا را واجب jidikan ba kenan tun da naran koro kuma yuzu kuro na rufi lamar amur wujubin na da sai sai tudi a mai gaya da sai mu sahaba kuram la gare inda ga gaya ya walal rami a kullum har man ma zaman ne koyi man ma ji sai na bu zara da kaman zara zo ndo da inda da bu a wani bakar sai na mai ndo da ruin amre wajin na ai gullah sai ai dalin lawo الوجود وهو رأي الجمهور من وين قوم تظهر للذيلي هذا وإلى هذا ذهب جل العلماء من المالكية والحنابلة من وين قوم تظهر ماذا مالكية يا ماذا حنابلة يا ماذا شافية يا أما ذو نجد كنتبا نجد كنت شما أو ذي شنبوار واجبا نجد كنت مكمن با أي ذلك ذو حديث هذا حديث كما كان ما هذا ظاهر حديث يرمي wannan jikin kuma mi jikin kullin jikin bautar karatu wannan maya wa qalu laysa hunaka dalilun ala qasr al lihyati li anna al amra huna lil wujub dalil lima dalil jikin kam tay ndaman ba dan ala ga me jikin kuno zara na la wajiban jikin kullin sai ga yara har kawli barban dina kawli gani me ayi ndo anna musahabatun jadan jikin kullin awadini awade sunna di mamu amu sahabati musahaba sunna ramata usuliyya duga falni akara yana yabika yawwa wa ila hadha zahaba sala min ash-shafi'iyya amdai mazhab shafi'iyya marmalai ngayara wa qalu zayda gullada al-amr huna lin nadab kuma ran ngana njitin njwa shamba kindwa kumno njitin ba yusuf kuma sanadu amru da amru mbuye magi amru da nadab mirbay parma nadabe mangdum kenan likauni ha min al'adat dan shin jiji garan da au sai adina ga zama adam adana garo man au adana yi zama wala wajibi wala zuba kama qalu anna al haditha mu'allalun li dhikri al illati zahirun hadith garan da ala ga me jiji do ga jin bagi do anan be kumno jiji do ko lo amrai majza halabno aje kenan jiji majza kenan sai jiji la kumre da zanimi da jin bakin ba kumre ba dai sai halattu nan karo da gullo nan ala ga men ga gullo nan da zanimi an ji na zo ya tun da saurin mai saurarin ni dinna dai a je kenan jiki kun tun da ga ni bakin duk wata na mazo har ka dai wani waya mun da wai ara ga ima aure ibara ga ni da zanimi an ga dai tun da da illa da ga ni gullo nan njidi kum tum da gashi baki mu kwaltun da kan mazo illa dai majusa sa da halatti azumi sai annan ka duro kuma ya annan haditha muallalun illa mun goya mai kirkiri lillahi illa dalai ne mai bagulna wahir wa huwa khariqul majus kuma ya wal mujrikin kun mujrikin na majusa da halatti shi ma ikima do ikima da njidi kum da dai shi ma dai majin ka ukwaltere yiti kwaltere shi ma dai majin da dai shi ma shima illa do arma ya dai ko ande dai na lai bantin illa no dan na dai ko ande al wujub kuma amr huna lin nurub arma ya mangdur bi ma ala ga me gara kullo wa ba kumno o do kumno yin na de mare arma ya har ka dai banwa ya arma ya mangdur bi ma mana wujub ba arma ya ai dai ndo arma ya hadis gare mai ala yanga mai arma ya aha ghayru shib wala tatashabbu bil yahud din do da nan de ga halab gairno wore yahudiya sabu nui dai kenan ndai ma kenan sai am de kawli gini miliyan mana zuma na zain dai na allan
hadis yara dara jadi mana dia begini jura illa dia bulga dinam da gayar rai da dan lam jaki wala wali wala dini ko kuma jin kamla ya dini da mina ga hadis ko numa mun jinda da ya je na anu shi en goy kwallu mi dinam gram dan lam mina ga dubai miro aw bu dini gulli dini gulli ba ma shari en gai sai ngara anna garo shari en gram dan lam na kuma kamla gram mun musu daji na biya fudu kala dalin ba kai da jiki ne je ra buri mana da biya duk da kuma lati ruwa bultu sai amariya kuma ya wa kaza al amru bin nizwa lillahi jiki ro gremi a shin gayon wa ma yura aidan anna tawfiya lillahi di murtabitun bi fabbi kasu sharibi wa musabun biti na gayon ma won ha ayin do mo jinno ngo na ran ga himba ji kunno jiki ko loja ga himba girji kuma ya kun dalin buki jiki mura ayin mo jinno da sai mburi ma je mburi ayen ga himba girji mbu cikin rana kuma ma ya gama ba jiki da shakwal tumbu anna garo san mazo har ga re ba ma am dai mu jiki na lafiye har ga ni ma har ga ya wala karau tiya ga yana sai har ga wuri am kun dinni kuma ya am kun ya kin ya da la musahabun wala wajibun muzaba ya di wajibi ga yana ya ada alam alaman sai na bu zara ga wannan so man ma zaman ne zaman dai kuma ya futu da kare mun da kura rai mai kini kuru ne kini ci jan ne kini jan ne kini zama zuwa ga da ada ya diwana ga mu kwara ban dun babu ya gonun ba aka yi shin jiki da rani a gollin ni wani ya gollin ba gaji magi da rani a gollin ni a gollin ba da su ne kuru a wurin gana sai ya da sa kuri da rin ala ga mai ne kun na din yahudi zuwa no yi na za ga mu san mazo tuskala na gollin sai an mutum na nan brazil yawa wannan garo sai yana garo aw halal aw mu ba wudin aw di wannan jikin kullu wannan garo da jima jin ko wannan garo mu kwaye ba juyo ba aw mu ba wudin ala sai ga yara am dai kinya kinya so da inda zo ne ai din ni yan go ba sai ya kuzo kabiya ya kuzo ba graina ko da ke ai am nai wajiba ra malmai mu zo wajiba ra kin tuba ra am nai muzahaba ra khusura malmaja fi yai par ma da wani zaina abu zara da ruwan kuma da manna dai sai mu kai da ya wajibi da mu zaba ya gi ya aure au mu ba wura mi a jirin wani mi a jirin fudu da ranar kare mu ko ga mu gibin har ga ada har ga ibada ya gi ya da aha so da ya do shi ma mana dai ya do wa akhiru da wa na alhamdulillahi rabbil alamin.